Mubaraka fa dole mu dan dinga zuwa nan ana dan zama ana dan rage joko in baka ba hawan jini dai kashe mutum baraka wallahi Allah abokina harkokin na wallahi ba wasu lissafi da suke tafiya kawai mu ci gaba da lallasa wayoyin mu dan harkokin babu ya Allah kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un salamu alaikum malam ka bani hannu mana ko ba daɗi salamu alaikum ha ba kawai mutane sai zo zauna to ku dan buɗa min nima zauna mana ha ba ya abin ya kuke mana haka ne kuna ji wallahi wani labari zan ba ku ka san ni in dai na jiyo egun na jiyo munafunci wallahi na ga muku in ba ku labarin ne ko kai akai ne ina jin ka ci gaba da faɗi mana ai kullu malam abun ba faɗa bane ai to sai ka faɗa mu inda na samo labari ina ba ku to labarin za ka kunne ne ba yake ji ba sai mun to ko kunne ne yake ji ba za ka sai ka bari ba kai ba kai magana ba ma tun da yanzu da me kake son mu ji da zafin garin nan ko kuma da surutan ka ka ji irin ta ai ya hada zafi ya hada zafi da mai damu ci da mai damu ci gari ba a yi daya ka ji irin ta ai irin abin da ake yanzu ne kun ga yau rabon mu da ruwa muna tunanin yau mun kai wata 4 ko 5 duk irin halin ku kenan amma halin ku halin zuwa gabanin mu kaga tare muka yi fitsari tare muka yi yawo duk wani yawo tare muka yi da ku amma saboda ku kun samu ci gaba kenan ko kawai ma wai ku kuke danna gwara ma banza ma da yake ko ba matsala ku je rayuwa ce nisa ba za a yi ina ga a wannan shekarar ba lalle a yi mana ruwa sau 5 ba saboda